ga ‘yan malamu na suna gaida mutane ga wani abu na samu da tamba ba saboda ana cewa FPM kishin ƙasa a kanciya an yi mata rami babu ta mutu shi na muku son mu gwada ma mutane FPM har kwanan gobe a farka ko gobe ruwa a maganin kauda wanda sun ka saboda ba da kashin da har yanzu muna nan da wurin mu insha Allah sai Ibrahim ya kuma FPM FPM Jajan. Haka take dana. Yakubu ya so shi bata min tsari ba. Cin ce ba shi kewaye duka gaba ɗaya bisa shi yojin su riga tawai. To zo ka bai shawa ba Allah. Shi ne addu'a insha Allah. Wala abu bismillah. Hey!